بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر. بركة من الشكرة الله يمين بيتامنا الله يجيك مغا باتم مما الله يتوتنا مباين الناس الله يسامو تكا للإيمان الله يشيدي بادو دمو jama'a barkanmu da shekara. Hausawa ke da abincin cewa a rabu a gana arziki, a rabu a kuma gana arziki. Malaminmu da wannan gida yau wata goma sha ga shi Allah ya sake hadamu, amma na yi imani tabbas daga cikin makowar da suka je lajira biyuwa a ce yadda muka rabu a wannan gidan jama'an nan duka zai yi shi kyauta ne. Biyuwa a ce jama'an da muka rabu gidan nan wancan shekara a ce mun duka mun dawo biyuwa dole waɗansu sun je lajira. Wannan da suka tafi Allah ya ji kansu. Dama kun sani a kowane shekara idan muka zo wurin karatu muna nasihohi ne rana na farko, ya so rana na biyu shi a zo a soma karatu. To dangane da haka yau kamar yadda muka saba ba karatu za mu yi ba, za mu yi nasihohi ne kaɗan mu samu ɗan ayoyi kaɗan iya so samu a sandami jama'a gobe mu zo mu soma karatu insha Allah. Muna fata Allah ya mana jagora. Jama'a kafin mu soma nasiha da za mu yi kada mu manta mun yi rashi masu yawa a cikin wannan gari musamman Nima. Malaminmu Sheikh Shu'aib Abubakar, kada mu manta da wannan bawan Allah shi ne Sheikh Shu'aib malam Yarasu. Kwana 41 daidai muka yi rashi babba malamina kuma yayana Sheikh Musa Abdulkalim wadda lokacin ne ba ni kasan nan ina waje na samu labarin rasuwar malam shi ne Sheikh Musa Abdulkalim. To muna roƙon Allah waɗanda bayan Allah waɗanda manyan malumanmu da suka riga mu zuwa gidan gaskiya Allah ya anshi bakuncinsu. Jama'a wallahi mun yi rashi, ba rashi kuma ba kaɗan ba, wata rabuwa da waɗanda maluma guda biyu cikin kwana 41 ba ƙaramin hasara ba ne. Hasara ne ga al'umma musulmai na duniya. To muna fata Allah
subhanahu wa ta'ala ya ajiba wanchinsu jama'a kuce hali amin Allah ya sa sun huta amin akwai Abdul Wahab wanda yake laibi laye a masallaci na Masjid Ar-Rahman shi ma ya rasu duka dai sakankanin waɗanda watanni guda uku muka yi rashin waɗanda manyan maluma kuma maluma na sunna masu karantar da sunna to muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya ji kan waɗanda maluma ga baki ɗaya akwai manyan maluman mutum abin da ya kamo maliminmu Malam Hamza da sauransu har zuwa dai waɗanda manyan maluma da muke magana a kansu muna fatan Allah ya ji kansu Allah ya rahamshe su kuma Allah ya shiga bakuncinsu mu kuma da muke a cikin halin rayuwa idan lokacinmu ya kai Allah ya sa mu shiga imani Allah ya sa mu shiga imani to jama'a barkanmu da shekara Allah ya sake nuna muna 2018 Ramadan gashi wancan shekara mun rabu a cikin 2017 yau kuma gashi Allah ya sake hada mu a cikin 2018 kuma na ga members muka nan amma na ga mu da dewa turai ya ga mu da ke nan wani tafsiri na ga mu da dewa sosai na ga mu da su daga Belgium musamman ma kamar Italy na ga mu da dewa sosai da an kai wa'azi na biyu daga Italy duka sun zo wurin wa'azi na gansu to muna fata abin da suka je neman Allah ya sa su dace amin Allah ya sa su dace amin mu kuma da muke gida abin da muke yi Allah ya sa albarka daga ciki amin jama'a na ce muku ba karatu za mu yi ba yau kamar yadda muka saba a kowane shekara kada mu manta mun shiga cikin watan Ramadan wata kuma mai albarka wata kuma mai albarka kun kawo mun karatu har ka ku aje gaba na mun shiga cikin wata mai albarka wata Ramadan wata na gafara wata na rahama wata na yanta bayin Allah zuwa aljanna to za mu shiga cikin wannan wata ko muna ciki abin da yake wajibi a kowane musulmi at-tasdiqun niyya fina al-islamu niyya kowane musulmi ya gyara niyyarsa ka wanke zuciya kowane mu musaki kullu dangantaka mai kyau tsakanin mu da Allah ma'ana relationship mu da Allah ya kamata mu gyara shi a cikin wata Ramadan kada ka zo ka yi azumi a ƙarshe ba ka da ladan azumi sai sa za ka ga dewa an yi azumi amma ba azumi ake yi ba dewa ana azumi amma ba azumi ba me yasa saboda ba a yi tasrihun niyya ba ba a gyara niyya ba sai sa yana buƙatan darasinmu na yau ya za mu yi mu gyara niyya cikin kwanakin nan kuma darussa da za mu yi mu samu lada mai yawa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala sai sa jama'a muna addu'a Allahumma nawwir qulubana bi nuril iman Allah muna roƙonka ka wanke zuciyarmu da haske na imani amin saboda idan Allah bai wanke zuciyar ba za ka same mu muna cikin masu hasara annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo Allah na ce mana imani na zama tsoho inda imana la yahlaq fi jawfi ahadikum imani na zama tsoho a cikin kirjin kowanne daga cikin mun nan kama yahlaq al-thawb kama yanda riga ke zama tsohuwa kuna fahimta ko ma'ana imani tana zama tsohuwa a cikin kirjin kowa annabi ce fi jawfi ahadikum bi warware ba Allah Allah kuma bai bambanta ba yace fi jawfi ahadiku a cikin kirjin kowanne daga cikin ba batun wani malami
babu tun wani shehu babu tun wani kutubu bashi fi jawfi ahalikum adadin shi zaka ga mutum kyakkyawan mutum zaka gan shi musulmi cikakke amma in ka duba zaka ga imaninsa ya tsufa ya expire jama'a imani yana expire idan imani ya expire ana kuma renew isa zaka ga mutum musulmi ne amma imaninsa ya expire sahabai suka tambaye annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ma'aikin Allah ya za mu sai ce jaddidu imanaku ku rinka sabanta imani ma'ana ku bar imani ku kullum ya rinka zama sabo yawaita yin istighfari da yawaita yin tuba shi yasa idan muka duba za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya aje mana za ka ga riyabu babu kyau arriya in aka ce arriya bari in yi don mutane su gani a wannan zamani shi ne majority abinda ya fi yawa ke bari in yi don mutane su gani ko bari in yi don ayyade gidan nan idan za ku yi la'akari 20 years ke ga isa kowane time karatuna da ni da madu mana da muke tare da ku a nan shi ne kada mu yi aikinmu domin riyau a duk lokacin da malami ko almajiri za ka yi abu domin riya to ba ka da lada idan ana cewa arriya almuradu bihi alizharu lilibada shi ne bayyanar da ibada biqasdi amma da nufin ru'yan nas da mutane su gani za ka bayyanar da ibada amma a cikin zuciyanka manufa don mutane su ga kana ibada ana fahimta na misali su ga suna kana ibada sai a rinka yabonka ka samari ga yana da kokarin sallah ka samari ga yana da kokarin yin sunna amma a zuciyar bi kasdi manufanka don mutane su yabe ka to wannan shi ne misali as-sala kama salla al-qira'a kama karanta al-qur'ani wal-wa'z kama wa'z su tare da ka samu mutum ya shigo masallaci ya yi sallah Allahu akbar amma a manufansa cikin cikin zuciyar ya yi sallah don a ce ya yi yin sallah Allah ka raba mu da haka wallahi jama'a ku lura da zamanin nan yanda mutuwa ke saukowa fuja non prospected abinda mutum ba kai tunani ba waɗanda ba kai tunanin sun mutu ba su ke mutuwa shi lokaci ne da yake ya kai kowanne mu muji tsoron duniyar nan duniya na da ban tsoro sosai isa duk abinda mutum za ka yi kai imani kamar wannan abin zan yi shi ne saboda Allah tsakanina da Allah kaka yi don mutane su yaba maka shi ne na kawo misali kasala kamar sallah inda almunafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila as-salah qamu qusala bi Allah yace yuraquna an-nas ma'ana suna nuna wa mutane kamar su yi sallah Allah karama mu wannan hali kal qira'a kamar karanta al-Qur'ani zai gyara muryarsa a wurin karatun Qur'ani don a ce ya iya nima ya fi kowa iya karatu kaga wannan ya yi da kasti manufan don mutane su ce ya iya karatun Qur'ani to in kai haka baka da lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala na uku wal wa'z da wa'z da ku ga Usman da Bashir sun yi zufa suna wa'z suna kawo ayoyi wannan magana kullum yana ba ni tsoro ba inda ba mu taka ba yau a wurin da'awa mun shiga ko ina yau a duniya to amma abin kuka na kullum shi ne yalla wannan aikin saboda Allah muka yi ko mun yi ne saboda duniya su yaba mana a ce mun iya yi kaga inda matsala yake muka kenan wal wa'z
da mutum zakai duniya kai shi sakani da Allah subhanahu wataala kai domin mutum mutum bai iya ba ka komai mutum bai iya kuma hana maka komai kada ka nemi daraja kada ka nemi daukaka a wurin kowa nemi daraja da daukaka wurin wa Allah sai sa Allah ce ayyatu lillahul izza fa inna al-izzata lillahi jami'a shi Allah ce kuna neman daukaka wurin mutane ne kuna son mutane su yabe ku ne kuna son mutane su ga cewa kun yi Allah ce ku rabu da mutane fa inna al-izzata lillahi jami'a daukaka da daraja jama'a wurin Allah ne shi ke bayar in Allah ya ga dama ka samu daraja in Allah ya ga dama ba za ka samu daraja amma mu yi komai mu saboda Allah idan muka duba cikin suratul kaf aya 2 da aya 9 Allah ya ce kun innama ana basharu mislukum yuha ilayya da ya musu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam basharun mislukum ni mutum ne kamar ku jama'a annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne kamar mu ba aljani bane ba dabba bane mutum ne kamar mu to amma bambancin mu da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuha ilai ana mai wahayi kai ba maka wahayi malaika na zuwa wurin manzo Allah kai malaika bai zuwa wurin khasaisan da manzo Allah ke da shi kai ba ka da shi amma jinsin mutum ne ba aljani ba saboda in ka duba mutum ya fi aljani mutum ya fi malaika a wurin Allah subhanahu wataala to sai sa shi Allah ya zabar mana da annabin da yake kowane annabi shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sa Allah ce ga ya musu ni mutum ne kamar ku yuha ilayya ana min wahyi a cikin wahyi da aka yi mana annama ilahukum ya ilahul wahyi Allah sai sa nake jin dadin karatu da ku kowa malami ne gidan sai sa za ka shigo gidan ka ga wani samari kamar boga kai hankali albajiri sosai Allah ya kara muku daraja amin annama ilahukum ilahul wahid jama'a abin bauta mu shine nawa abin bauta dai Allah ba biyu bane wannan shi ake cewa aqida ko lokacin musulmi a same ka bauta ta wa Allah shi kadai to shi Allah ce ai kana neman samun daraja kiyama ko to faman kana yarju liqa'a rabbi wanda ke nufi liqa'a rabbi haduwa da Allah ka tabbatar ka mutu ko ba za ka mutu ba ba za ka mutu ba za ka mutu ba kuma da bashir ya mutu Allah akbar wata rana shi ke haɗa kamar yadda malami mu Sheikh Musa Abdul Qadir bashi ka duniya ba da ni fa man kana yarju liqa'a rabbi wanda ke nufin aikinsa don ka samu lada a wurin Allah me za ka yi falya amal amalan salih kai aiki ne ne ka tabbatar abin da kake yi kana so ka samu lada ne a wurin Allah falya amal amalan salih ka aikata aiki amma mai kyau ya yi kai aiki amma ba mai kyau amalan salih kai aiki mai kyau kuma shi aiki da kake yi wala yushrik bi ibadati rabbih ahada kada kuma ka hada Allah da kowa a cikin ibada kaka hada Allah da kowa a cikin ibada wa anna almasajida illa masallati nawa ne na Allah fala tadhu ma Allah ahad in an shiga masallaci ba da kira kowa da an shiga masallaci Allah ka dace ka kaka kira sunan kowa bane wannan shi ake cewa musulunci da aqida kuna fahimta na jama'a mun yi karatu ta shekara da sosai Allah ta ba mu yi to sai sa Allah subhanahu wataala sai ce mana wala yushrik bi ibadati rabbih ahad to sai sa ka duba wa alam anna al-amal li ghayri Allah aqsar aiki saboda wani Allah kashi kashi ne misali bari in yi aiki don mutane su gani kashi kashi yana nan al-aqsa kuna fahimta muna da attara ya kuna riya wani bangare yana zama riyawo
كحال المنافقين كما حال المنافقين منافقي شكومي سينا يرياب نيكم أبي الله كرم أبو ده منافقي كما منافقي سوسو كيوا أول نزام أول نزام يكرتو سديو عشين بيلنا يوسف في جني مباري يوسف سوتي لذا كا ديزا مكما حال المنافقي مثال إنكم هو أسورة النساء آية غني دا 40 نبي أن إن المنافقين يحاربون الله منافقين سنة يودر أن أنا سنة قال إسحاق كما سنة قال كما يودر سكي وعلا أن لا يحاربون الله جعل صلى وهو حاجهم وما ألا بيسا كاموس دسا كي يومنا أنت لسكي لا يودر أن لا بيحاربش إن المنافقين يحاربون الله وهو حاربهم أنا سنة يودر أن أنا مزيف سيودر لا معنى ألا يا ساكا مسو ساكي يودر مسو على متشابه كم كون فهمت تومينيني حال المنافق سي ألا يجي سوري وإنم إذا سك تاسو وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالة إذا سك تاسو ولنسلا راشي سلا سنة تاسي لدنوين جيكي kadura masallaci na ka zo sallar asuba wanda ne Allahu akbar ya kama Muhammad ne yana tahamma yana tahamma don bai kwana da wuri ba yana tahamma babu kusala bal ma inda ya sallar ma da wuri da gajiya wallahi kafu kusala ya tashi ya sallar in an ka hadu jama'a saboda yana son a ga cewa shi musulmi ne ya tashi da kibuta ne sallar amma in ba kowa ba ruwan shi wannan hali ne na munafiki yasa Allah ya ce idan kamu ila salat qabu qusala idan suka tashi yin sallah suna tashi da nauyin jiki qabu qusala Allah ya ce yurabuna nas suna nuna wa mutane kamar suna sallah wala yasuruna Allah a cikin sallah ma ba su abbatun Allah illa qalila shi lokaci kadan to wannan jama'a halin munafiki ke challenge muzabzabin bai da zalika ko la ilaha ulai ha wala ilaha muzabzabin me kai kawo wani sakalin musulmai mu'minai da wani can munafiki ba wanda ya san munafiki shi Allah Allah kadai san shi me gansa mai kyau ga gemu mai kyau ga guntun wando ga guntun jallabiya ta kaga shi kaga wali amma munafiki su suka bata jama'a to in kaga ana rikici a unguwa ka bincika munafiki ya shige shi in munafiki ya shiga cikin community ku to ya lalata muku komai Allah karba mu da su muzabzabin bayna zalika la ilaha illa hu wa la ilaha illa hu wa man yudlilillah falan tajid lahu nasira wanda Allah ya bada shi a ilimin Allah ba shi ruwa bane kai ka samu wanda zai shirye da shi ha idan mutum Allah ya batar da shi kai kai ka shirye da shi ba za ka yi ka shirye da shi to Allah muna roƙon ka Allah ka shirye da mu to idan muka duba wata kura yana iya zama bayan riya yana kuma iya zama bautan Allah ne wancan riya amma wannan ya yi shi ne kyau bautan Allah ne amma sai kuma ya hada da riya sai sa jama'a mai hankali riya muwa yana iya yayi amma ya zama kuma akwai riya daga ciki shine kaman hadisin Shaddad bin Aus ya rawaito hadisi wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya na cewa man salla wanda ya salla saboda mutane su gani faqad ashraka ya shirka wanda ya salla don mutane su ga ya yi salla kai shirka ba ka hada Allah da wani kina cikin ibada saboda shi kaga ya shigo masallaci ya yi sallah mai kyau amma da nufin dan mutane su gani Allah ka raba mu da wannan wa man sama wanda ya azumi dan mutane su gani cewa shi azumi yake ya iya zo ana zauni ne to ba ka lafiya ko da lafiya lana lau kai azumi yau ba izi bane azumi wallahi ba wasa ba kai azumi bari bari don yana son mutane su ga cewa ya yi azumi ai azumi ba rashin cin abinci ne kadai in kai ne kai azumi ba rashin cin abinci ne ana son azumi duk ga
ya mun ka awa mun ta komai mutum kalin tayi ya zama na shine kai azu sai sa idan kuka duba haka nan ne wa man tasaddaqa wanda ya bada sadaka dan mutane su ga cewa ya iya bada sadaka wato Allah ce shi ma yayi riya ka kai sadaka dan mutane su ga cewa ka iya sadaka ina fata muna fahimta idan kai sadaka dan mutane su ga cewa ka iya sadaka to babu shakka kai riya riya wuce na kake muna fata Allah ka raba mu da riya sai sa jama'a mu lura da kyau addinin musulunci yana bukatar musulmai a kowane lokaci a same mu muna aiki mu saboda Allah kada mu yi shi domin wani ya gani duk lokacin da zaka yi aiki don wani ya ga aikin da kake yi to ba ruwan Allah ne to Allah kai muna kariya idan muka duba za mu ga har wa yau Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya muna idan muka duba haka nan ne kuma wurin wa'azi ka kai wa'azi don mutane su gani haka nan ne wurin zikiri az-zikr wani na nan yana son yayi zikiri don aga cewa shine mai zikiri ahalu zikr yana rike da charba kuma yana yawo kan stage da charba yana haka a ji tsuba ta gida mu me ne yawo kan stage ba mu bi da tsuba kuma kana tafiya kuma dole an gaida kai salama Allahu akbar to wannan duk ba shi bane kaka yi zikiri don haka Allah ce waskur rabbaka shayti fi nafsik ka ambaci ubangijin Allah a cikin zuciyarka daga can tsakaninka da Allah amma da kai zikiri sai ka zo ka zauna bakin titi babba da dogon jarri mutane kuma na wuce kuma an gaida kai kuma ka'idan musulunci in ake maka assalamu alaikum kai ma ka ce ni wa alaikum salam wa idha buyyitum bi tahiyya fa hayyu bi ahsani minha aw rudduha idan aka ce maka assalamu alaikum ka ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to kai an ce maka assalamu alaikum ka ce ana kai baka bi ka'idan alqur'ani dake sai sa yana daga cikin abin da zai bata mana aikin mu shine arriya wa'azi da yin wa'azi wa zikr da kuma addama zikri ina fata muna fahimta hatta zikri ba a son kana zikri mutane su ga cewa kai ne zikri ba a son haka isa ya tabbata a cikin sahih muslim da sunan tirmidhi wannan hadisi na sha karantarwa a gidan nan hadisin wannan bawan Allah ash-shufayyu al-asbahiyyu wanda ya fito kauye ya zo birnin madina bayan rasuwa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam haka bawa allah ya zo madina bayan rasuwa annabi alaihi salatu wassalam ya zo birnin madina ya je masallaci ya tarar da masallacin manzon allah ciki ana wa'azi wa'azin da ake wake wa'azi sai ya duba sai ya ga wani bawan allah ne yake wa'azi sai ya tambaya wane ne wannan sai aka ce mai sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ake ce ma abu hurairah shine ke wa'azi to gaskiya wannan bawan Allah sai yayi sha'awar ya zauna ya ji wa'azi bayan abu hurairah ya gama wa'azi shi wannan bawan Allah sai ya matso kusa da abu hurairah sai ya ce ina son ka bani hadisi wanda ka ji shi daga bakin annabi sallallahu alaihi wasallam اتجني أبا هريرة سأحدثك حديثا حدثني رسول الله صلى الله عليه وسلم يسمونا قرنت لك أي حديثي وانت ما زو الله يقرنت لك أبا هريرة كافي يفدونا حديث سيد السوما يفرفدو إن أبو كشيني أبو رجين يفرفدو لك السوما صلى الله عليه وسلم ما زو الله يقيا بي إذا رأنا تشت القيامة يقيا ranar da Allah zai sauko yi hukunci tsakanin bayansa mutane na gurfani kowa da kaga kowa da nan gwiwarsa na ƙasa Abu Hurairah ya ce annabi ya gaya mai farkon wanda Allah zai fara kira tashi alkiyama malam ne Allah zai fara kira ba mu ba a kira ba manyan maluka wanda ya yi karatu ya rubuta littattafai Allah zai ce na baka ilimi
na karanta da kai hadisi ka gani me kai da su na karanta na yi sallah na yi nafila na yi kaza Allah ce kazzabta ƙarya kake to in filin kiyama Allah ce maka ƙarya kake a abu ya bata subhanallah kazzabta kai ƙarya mala'iku kuma su ce kazzabta kai ƙarya Allah ce kai ne don a ce kai kai ne kai karatu ne kai kowa ne kai kowa ne wazi kai ne don a yabe ka an yabe ka kai da mutanen duniya suka yabe ka to baka da lada a wuri jama'a akwai asara da wuce haka babu asara da ita wanda za a ce yayi karatu yayi wazi ba inda bai shiga ba ba abin da bai faɗi kuma kiyama Allah ce ƙarya kake na biyu sai a kira wanda ya ɗauki dukiyarsa yana taimakawa ƙwarai a wurin aikin Allah ya gina masallaci ya gina makaranta ya kai mutane aikin haji ya yi kaza ya yi kaza cikin wata ramadanan nan ya raba kogo da kosai kowane masallaci ya bar an kai a kutu an kai a yaba duk inda ka shiga ba inda bai shiga ba ya zubar da dukiya ya kai mutane sun yi aikin haji jama'a ya ɗauki arziki ya taimaka to Allah ya ce ai na baka arziki ko har ka zo baka bukatan komai wurin kowa ai kana iya ganin wani ya samu arzikin har bai bukatan komai wurin kowa me yake so ba abin da za ka bashi yana da arziki yana da gidaje ga motoci dangane da ka ba abin da yake bukata ga wani Allah ce na wadatar da kai har ya kai baka bukatan komai wurin kowa to arzikin da na baka mai kai da su na ciyar na gina masallaci na gina makaranta na yi sadaka na sadar da zumunci na ba ƴan uwaye na waɗanda ba su da shi na taimaka musu Allah zai ce ƙarya kake kai ne don a ce wani mai kyauta ne to an faɗi maka daga nima kana da kyauta mutanen nima kuma ba su ba ka lada Allah ka kiyaye sa'annan a zo da wanda ya je jihadi fi sabilillah wanda ya tafi yayin jihadi saboda ya tayar da kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam shi ba za ka kashe na je jihadi na kashe arna na yi kaza na yi kaza a ƙarshe sai a ce ƙarya ne kai ne don a ce kai zalimi annabi ya ce ma abu ne ka ga wayan mutane uku to su ne farkon wayan da za a kwashi a zuba cikin jahannama to yanzu nan abin nazari a cikin wannan hadisi ko wannan karatu kai yanzu kai ba malami ba ne sai kaga ga malami sai sa aka so ma da malami kai kuma ba malami ba ne kuma kai a wurin ka kana ganin malami fa ya yi nisa ko sai kuma an ka hada da mai arziki kai kuma baka da kodara da za ka yi sadaka da shi sai kaga mai arziki wanda ke aikin Allah da dukiyarsa in an ce wata ramadana da bayan da yake ba da koko yake taimaka ma musulunci zakka ya ka fara da shi kuma an ce jihadi ba ka taɓa zuwa jihadi ba ga wanda ya fita ya je yin jihadi ya kashe arna to waɗanda mutane guda uku nan mutane ne masu daraja ko to shi Allah ya so ma da su don Allah ya nuna ma ka ga cewa su kenan da ba su yi aiki tsakani da Allah ba ga yadda Allah ya musu shi kai ma ka yi ne ka shafa wa kanka lafiya duk abin da za ka yi ka yi shi tsakanin ka da Allah to shi yasa za mu soma karatu a cikin wannan ramadan na shekara 1439 shekara 2018 jama'a don Allah ku bari mu gyara niyyar mu yau in muka tashi kowa ya gida gobe mun sake dawo insha Allah mu gyara niyyar mu yi mu gyara niyyar mu sannan mu shigo gidan nan na yi imani idan muka gyara niyya to babu shakka da mun daga hannu sama tun jama'a da ke da sai Allah biya mu da bukata inda mun gyara niyya akwai yan uwaye da suna tura ba abin da suke bukata wurin sai addu'a kowanne da ke ne yana dan wara waje to abin da suke bukata a wurin shi ne addu'a addu'a to wannan lokacin in muka gyara niyyar mu tsakani da Allah da mu to da mun daga hannu sama bai yi wa duk jama'an nan mu har
abin shi wannan gida a ce muruka shara ne bai ba ba da ala sabawu Allah dai la shi amma ba wanda ya san shi ko an san shi ba wanda ya san bawo Allah daga nan ko to ya yi shi bawo Allah da an ci an daga hannu ya daga hannu ana amin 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 sai kaga saboda shi sai kaga Allah ya aisha ko ko na ba da tariya annabi Musa alaihi salatu wassalam da aka je neman ruwa suka yi addu'a Allah bai sauko da ruwan ba annabi sai ya ga Allah ya ce zaki an zo ana wahalar ruwa muna bukatar ruwa Allah ya ce ba zan muku ba me muka yi ce munafiki na ce ba za a yi muna ruwa ba Allah ya ce tun da munafiki na ce ba za a yi ruwa ba kaga munafiki ko dai zai hallaka al'umma Allah ka raba mu da munafiki annabi Musa alayhi salatu wassalam ya ce to Allah a nuna mana shi ce a ina idan na ce ku akwai munafiki annabi Musa ya ce munafiki saboda kai da ba'ai ruwan baka fita ai mana ruwa munafiki kuma na ce dan in ya fita kowa zai gane cewa shi munafikin ne shi ya dake yake fitowa don da ya fito dukkanin za a gane ce aha ashe wani ne kai Allah sarki ne mai rufa asiri jama'a insha Allah Allahu akbar ba wanda ya kai Allah rufa asiri wallahi walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu ma taraka ala zahriha min dabba walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma da Allah zai kama mu da abin da muke aikatawa ba wanda zai saurara ko ne ya saurara ta maluma masu wazi sai ka zo ka fara inna alhamdulillah Allah shi kariya take ba an gama da kake nan ba sai Allah ce walau ya afizu Allahu an-nasa bima kasab da Allah zai kama mutane game da abin da mutane ke aikatawa ma taraka ala dhahri hadin da da ba za a bar kowa amma walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma amma Allah ya dakata mana ne akwai ajalin musamman akwai lokacin musamman ka zo ka isa shi da ruwa eh ila ajalin musamman akwai lokaci tabbatacce da Allah ya ji maka duk abin da musu za ka yi daidai ta yi one day ka bi baci one day ka bi to in ka tafi wurin to wani da aka ga ƙarshen ka isa jama'a mu yi ƙoƙari ya zama da kaman mun gyara to za ka samu bawan Allah sai kaza shi wannan munafikin sai yana ganin cewa in ya fita kowa zai gane shi munafiki ne sai ya ƙudurta niyya ya wanke zuciyarsa ya ce Allah to ni ne munafikin amma a bakinsa can nake yi Allah ni ne munafikin in ji shi Allah yadda ka rufa min asiri Allah kaka tona min asiri kuma na tuba daga yau ni da munafinci mun kare Allah kuma ya ga zuciyarsa ko sai ya ga cewa lalle tuba yayi tsakanin shi da Allah nan da sai ga ruwa annabi sai ya ce Allah ka ce ba za ka yi mana ruwa ba ya ce saboda munafiki eh Allah ce ya tuba ni kuma Allah na ashi tubarsa annabi sai ya ce to gwada mana shi ce a bayyana munafiki ban gwada maka ba sai dai zan masu yi wa zai maka wannan abin shi Allah ko wai da yake ma munafinci ban nuna maka shi ba shi da ya zama masoyina sannan nuna maka shi a ya tuba kuma na shi tuba sa isa jama'a ku bari mu yi at-tasawwur niyya ku gyara niyya ku wanke zuciya wallahi gidan da muna da mustajaba sosai akwai bayan Allah shi amma mu ba mu san su amma muka gyara niyya da mazan mu da matan mu da bayin Allah shekara da na ga sunnar su Allahu akbar kaman ba su Allah ku albarka lalle tun je da cikin tafsiri da bani duk wata kan na manta maka masura wani lalle kun ga Allah ka gyara mu baki sai sa jama'a ina jin wannan shine nasiha kadan da muke gabatarwa kafin mu soma karatu kowace shekara in Allah ya mun kai karshen wannan nasiha سورة دام تاشي وبيشي سورة الممتدنة سورة الممتدنة ندام تاشي كما
سورة مشينا يا والذين آمنوا لا تتخذوا لعدوي وعدوكم أولياء. الله أكبر. كذا متعب سيدي يا ريا. وانا شيني سورة دام تاشي أبوبي كل يلوك شيء أباشي إلى يوم كلوك. بمسو مكاي هكبا منا سكون شكارا منا ليت أما وانا شكارا منا سمو ساكي سايم ولين قزوا دولي أتاشي دولي وما يونا كما أنسو Allah ya sa albarka. Ina fatan mun kai karshen darasin mu na yau. Sai sai insha Allah muna da kai muna rai gobe za mu zo mu tashi a suratul al-mumtahina. Wannan sura topic shine Allah na hana mu kada mu nuna soyayya ga kafirai. Kafiri ba abokin harka bane. Kafiri ba harka da kafiri. Allah karama mu da kafi. Amin. Kaga ni duk abin da Allah ya faɗa a cikin Al-Qur'ani tabbas haka yake. Amma mutane ba mu kula. Duk abin da kaga Allah ya faɗi, Allah ya halicci kafiri ya halicce ka. Shi ya gwada maka halin kafiri sai ka ce a'a ba kai da ba. To karshen sa abin da zaka gani shi muke gani ba. Wai da dawo kin sallah ku yi da test message ko. Ina tore na ji wannan labarin. Kowa na son a ji Malam Bashir bai zan ce nace ban comment. Akwai inda nake comment. Ai na ce an yi magana da Ibn Mas. Ina zauna na ban Mas ce ba da rai. Insha Allah ya taimake ni. Wai mu yi test message mu yi sallah. Shi ma na ga kai ma unguwa na kasuwa shi na ga kowa ya gudu volume speaker sosai. Insha Allah muku albarka. Allah ya samu dace Allah rufa asirin jama'a mun kai karshen darasin mu na wannan rana wanda yake hudu ko uku ga watan Ramadan wanda shi ne darasin mu na farko muna fata Allah ya sa albarka samarin Allah ya sa albarka a rayuwar mu inda samari zaka shiga ka ji kunya Allah ya raba samari da kunya yan uwaye mu da ke turai muna fata Allah subhanahu wataala ya biya musu bukata na je European da'awa to Allah ya sa na komo kuma gida lafiya da alhamdulillah mun je jaman an kai da'awa muka je Belgium muka je Holland muka je Italy kuma kuma jama wannan duka cikin haraka ne na da'awa kuma na gaba da ƴan kuma jiwa kamar da ne muku bayani insha Allah wanda yake sun ba ni sako na zo da cewa wai da mallan gidan shike da sun MVIP sun duka sun gudu MVIP suna gani ne wa da wuri kowa zai kai da shi mallan ni ne VIP so ku kuka gudun nan malam mun gudu ne ba mun gudu bane mun zo ne saboda a shirya a zo a taimaki tafsiri shi to Allah ya taimaka muku wadanda kuma ke da niyyar tafiya muna fata Allah ya ba ku wadi ku amma na maka nasiha aw advice ina advice ga in ka ji to baka ji ban kace abin da ya shafi ka wannan maganar kai Allah ya fasi insha Allah mun yi maganar sabar na da ke turai da suke irin kokari da suke na wa'azi da irin kokari da suke na da'awa wanda yake insha Allah za mu yi karatu game da su saboda sabar na ne da suka tashi suka yi yunkuri saboda suka cewa da'awa da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tabbatar da shi a cikin irin kuma alhamdulillah ya samu karbuwa wallahi ya samu karbuwa Allah ya musu albarka ya sa albarka cikin rayuwa mu kuma da muke gida muna fata Allah ya rufa asirin mu gaba ki daya har wa yau maluma na ban manta da su ba Sheikh Shu'aib Abubakar da Sheikh Musa Abdul Qadir da Sheikh Abdul Wahhab da Sheikh Armiya wa da muka maluma mu ne na sunna mun yi rashin wa yanga bayin Allah Allah ka ji kansu kuma ka ba mu hakuri da wannan rashi da muka yi shi yasa kullum muke bayanin cewa yana da kyau
المجرين السنة هو لوكشي أساميهم منا كرات سبب ما لوما نتفيا إذا ما لوما سوكا قاري با كرات سوكا قال عمل يا أبنا يوم ينفاد ومالني حسارة يا أسا يوم يكدوبا كما كساشو من أجيريا يرشك ومالي من الشيخ الجافر يا شيخ الباني نزاريا وين قبائل مدى بيقول أنه مكرسة سوى نجيريا قال لي حسارة حسارة لي بابا ينا دويا أن تدي أمي يجير وإن لم تدي باوي بدأ أسابك من جاء فرفو شيخ الباني بدأ باوي بدأ أسابك لا أسابك أما كمانسو الجمع قال سنة أسابه والولد لي تأسو كمامال جعفر كمان الشيخ الباني نزاريا يا إيويا باي زبني yo ga she topic da yake kullum shekara 14 har yau ba mu samu kaman malam shi she kuma ga malam Aisha'i kuma ga shi Musa Kulkari to wannan ana karantar da mu mu tashi mu nemi ilimi saboda wata rana muna zaune kan wannan kujera wani shekaru da zo ba mu da mu zauna isa muna son kowane lokaci a same mu mu dukufa a wurin neman ilimi Allah kai muna insha Allah shekara ga quiz da zamu zan ba ku topic tun yanzu kowa yaje ya interesting abin da zamu yi wannan shekara duka zai dangano ne kan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam isa kowa yaje gida ya tunazari abin da ya kamo annabi rayuwar annabi abin da ya kamo rayuwar matan annabi abin da ya kamo rayuwar diyan annabi Muhammad shi sabon shine haba babu da hukuma wanda zamu yi quiz da shi sai sanan tun ba ku topic isa kowa wa'ida suka san da su shiga ciki kowa ne ta bincikin tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da tarihin matan Annabi matan Annabi kowanne daya ka ba mu tarihin ta kowanne daya ɗayan Annabi ka ji wani ya ce shekara gaba ka cin komi gidan ba Allah muku albarka. To zan muku bar bayani mun addu'a shi mu rufe karatu insha Allah go rukma gobe ne mun zo da wuri insha Allah. Ai ina jin ku ya kuri rayuwar gari. Ala to ai muna addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa salli ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-afa wa al-ghina wa al-maqra ya arhamar rahimin Allahumma inna nas'aluka al-huda wa at-tuqa wa al-afa wa al-ghina wa al-maqra ya arhamar rahimin Allahumma inna la dhanba illa ghafarta wa la hamma illa faradta wa la dina illa qadaita wa la halata wa la dina illa qadaita ya arhamar rahimin Allahumma taqabbal salatana Allahumma taqabbal qiyamana Allahumma taqabbal qiyamana ya arhamar rahimin ولا حول ولا قوة إلا بالله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين kamar yadda muka yi bayani
wasultani muna son kowane mu rinka zuwa da alqur'ani kuri ke zuwa alhamdulillah a cikin mu ba kowa na da alqur'ani a cikin mu ba yana da kyau muna daukan ayoyi saboda mu samu amfani masu yawa muna fata Allah kai mana jagora jama'a da mu tashi a suratul mumtahina suratul mumtahina wannan sura daga madina an ka saukar da wannan sura kuma yana da ayoyi 13 akwai munasaba da wannan aya ko suwa wannan sura ya kunsa wannan sura wata zace mana bayani game da wata ababa da ya kunshi hukunce hukunce na shari'a ma'ana hukunce hukunce na shari'a musulunci wannan sura za ta karantar da mu sa'annan bayan haka ita wannan sura za ta yi mana bayani game da musulmi bai kamata ka yi mu'amala kurɗawa da kafiri ba akwai soyayya wanda yake bai dace musulmi ka nuna wannan soyayya ga kafiri to wannan sura duka za ta yi mana bayani game da waɗannan ayoyi ko wannan bayanai sa'annan a wannan sura hawa yau ya ce mana bayani a game da dangantaka da soyayya wanda ya kamata akwai arni wanda yake bai kamata ka nuna soyayya da dangantaka da shi ba akwai arni wanda yake ya kamata ka nuna soyayya amma soyayya kuma yi ne wanda yake za mu yi bayani a cikin su insha Allah to dangane da haka kowa ya koma cikin alqur'ani suratul mumtahina mu samu waɗansu ayoyi muna fata abin da za mu faɗi Allah ya sa ya dace da abin da Allah yake so kuma mu yi katari kuma da didi kuma a samu natsuwa to malam bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ya amma in aka ce almawadda soyayya ne tsantsa
wanda babu adalci babu kariya daga ciki sai saka Allah yazo sai mana magana misali game da zaman aure kafin ka aure mace sai Allah ya nuna akwai abin da ya kamata ya gabata sai Allah ayi aure a cikin suratul rum wa min ayatihi an halaka lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha sai ce waja'ala bainakum mawadda waja'ala bainakum al-mawadda sai Allah ya san in an ce al-mawadda soyayya amma wannan soyayya ba munafici daga ciki babu ƙarya daga ciki to idan Allah ya ce irin wannan soyayya ba a nuna wa annabi ba a nuna wa kafiri sai sa Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani la tattaizu adui kada ku doki makiyana da makiyanku auliya in an ce auliya ma'ana waɗanda kuke jibinta al'amarinsu bayan haka idan Allah ya ce tulquna ilayhim bil mawadda idan Allah ya ce subhanahu wa ta'ala kuna nuna musu ma'ana mawadda kuna nuna musu soyayya jama'a Allah fata muna fahimta to al-mawadda da Allah ke magana daga nan Allah na gwada maka kada ka yarda kai mu'amala da kafiri kafiri ba abin da ya kamata ana mu'amala da su bane to sai sa Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna mana shine wal asdiqa wa a'wana lakum har su zama su ne abokan harkanku kuma su ne waɗanda suke taimaka muku kuna sadar da zumunci ko kuna sadar da labarai abin da ke gudana a cikin musulunci kuna gaya wa arna inda Allah subhanahu wa ta'ala ce kun yi haka ne bisababin mawadda saboda wannan soyayya da ke tsakaninku da ku da su wala aya tadulla ala nahi wala aya yana nuna mana akan hani anil muwalatul kufar bi kamata musulmi ka nuna wa arni soyayya bi ayi waje ka kowa da bangare anni ba abin da ake soyayya da shi bane wanda zirul aya wanda aya akwai kishe ita wannan aya wanda Allah ke mana magana a cikin suratul maida ya ayyuhal ladzina amanu ya ku waɗanda kuka yi imani la tattahizu al-yahuda wan nasara awliya Allah ce kada ku riƙe yahudu da nasara su ne masoyanku inda Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce nasara awliya ba'aduhum awliya wa ba'd shashi su ne masoyan shashinsu ba yanda za a yi kai musulmi arne ba yahudi ya soka in ka ga arne ba yahudi ya nuna maka soyayya akwai abin da yake samu daga wurinka abin da yasa su shashi da shashi su ne masoyan junansu Allah ce to man ya tawallahu wanda ya dimince al'amarinsu da su yake haka inda Allah ya ce fa innahu minhum wa bi kiyama shusu lakatasu in dai kana mu'amala da Allah to ka kasance cikinsu kana harka da su kana mu'amala da su kana koyan al'adunsu da tabi'o'insu kamar yadda zai ka duba musulunci al'ada da tabi'a muluka ya zama na yahudawa ne wani daura aure da wani sunan yau da aka samu musulunci al'adu ko ko tabi'a da manzon Allah nuna mana yau musulmai mun aje shi gefe ɗaya mun fi sha'awar abin da arna yahudawa ke yi to inda Allah subhanahu wa ta'ala ce duk wanda ke kwaikwayon al'adunsu kiyama zai kasance tare da su muna fata Allah ya yi mana kariya bisa Allah ya mana magana har wa yau Allah na mana magana a cikin suratul al-imran Allah ce la yakuli lilmu'minina kuma bayan yan uwayen kuma su imani tun da kana da akwai yan uwayen kuma su imani to idan Allah ce su ne masoya idan da kai abokantaka doki aboki da dan uwanka ne imani wanda kai da shi aqida ku iri daya mu'amala ku iri daya wannan ne musulunci ce kai mu'amala da shi to amma har ne Allah ce kai hankali da hannu wa'in ba har ba yanda za a yi su so mutum ba su so tun da alqur'ani ya riga ya tabbatar mana abin da kuma qur'ani ya riga ya tabbatar to babu shakka da ma kada kai wasa da shi wa sababu nai dalilin da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya hada mu kada mu yi mu'amala da arna Allah ce wa kad kafaru bima ja'akum alhali sun kafirce da abin da Allah ya sauko muku da shi sun yi da alqur'ani ne ba su da alqur'ani ba yasa Allah ce wa kad kafaru bima ja'akum min alhaqi sun kafirce daga abin da Allah ya sauko mana na daga gaskiya sa'ala na biyu yukhrijuna rasula kuma su suka fitar da manzon Allah wa iyyakum da ku ma'ana sun kori manzon Allah daga Makka ba shi kadai ba da manzon Allah da sahabbai wa'anda Allah su suka kore su ba don komai ba an tu'minu billahi rabbikum don kun yi imani da Allah saboda imani ku da Allah
da yadda da manzon ce manzon Allah an ka kore shi cikin gidaje sai sa lokacin da manzon Allah da sahabban sa a gurin Makka suka kore shi ba domin komai ba saboda manzon Allah da sahabban sa sun yi imani to haka nan dai kai ma yau zaka samu yau muna tare da arzikin shi kaga ya musulunta saboda kiyayyar musulunci sai kaga iyayensa an kore shi gida su ta riga an samu sahaba yayi